Barka da warhaka ɗan uwa. Ba tare da ɓata lokaci ba yau zan nuna ma yadda za ka yi ka samu MB 1000 a naira 200 kacal. Na san cewa kun saba sayan data mai tsada, maimakon naira 200 na MB 1000 ana sayar da shi akan naira 1000 a mazaunin MB 1000. To yau in Allah ya zan nuna ma yadda za ka saya data cikin sauki a layinka na Zen, Etisalat, Mtn. Ba tare da ɓata lokaci ba da bari mu fara da layin Mtn ka ga yadda za ka fara yi. Farko abin da za ka fara dubawa kamun ka je ka so katinka na naira 200 ka fara tabbatarwa da cewa layinka yana ɗaya daga cikin wannan layukan da za su samu wannan garaɓasan. Ya za ka yi ka san haka? Abin da za ka danna shi ne ɗin kamar haka *131* sannan kuma sai 65#. Idan ka danna haka sai ka danna kira, zai nuna ma dai yana loading. Wannan da layin MTN kenan yadda za ka yi ka duba. Yadda kake gani a nan yana baka dama ka zaɓa abubuwa guda uku. Shin MB 250 kake so kwana uku a naira 100, ko kuma MB 1000 kake so sati ɗaya a naira 200, kai ko kuma MB 4000 kake so a kan wata ɗaya a naira 1000. In duk wanda kake son ka yi sai ka danna ka zaɓa da nambobi kamar haka. In na 200 kake son ka yi sai ka danna number 2, idan kuma na 100 ne shine sai ka danna 1. In kuma MB 4000 kake son ka siya akan naira 1000, musamman ma ma'abota amfani da data da su danna number 4. Wannan dai zan nuna muku ne inda za ku yi na 200. Farko dai sai ka danna number 2, in ka danna sai ka danna send. Abun da yasa ya bamu wannan ansan saboda ba mu yi da wuri ba, shi yasa ya yi haka. Ko dai bari mu yi da wuri mu kalla. Kamar yadda kake gani gashi ne yanzu yana gaya ma cewa akan ka yarda cewa za a caje ka naira 200 a baka MB 1000 wanda zai kai ma a tsawon sati ɗaya. In ka danna sai ka danna number 1 kamar yadda kake gani ya nuna ma 1 domin ci gaba kenan, sai ka danna 1. To wannan gurin yana nuna ma cewa akan shin ka amince da cewa idan kai so ɗaya zai rinka maimaitawa da kanshi da zaran kana da 200 a layinka. Idan baka so sai ka danna 2, idan kuma kana so sai ka danna 1. Ni ba na son hakan saboda wani lokaci baka bukata, sai ka danna 2. Wani lokaci baka bukatan sayan datan, kana sa 200 sai a kwashe ma. Yanzu ka gunga bayanin da yake nuna mana. You are welcome. Yellow activation of welcome back 1GB data plan failed due to insufficient balance. Wannan saboda banda katin 200 ne. Da zaran ya nuna ma wani abu ba haka ba, to kai haƙuri, layinka na MTN da zai yi ba. Sai ka garzaya zuwa kuma layin Etisalat idan kana da shi, ko kuma ka nemi wani MTN in ka gwada. Wannan dai shine. Yanzu dai bari na nuna muku kuma yadda za ku yi a layin Etisalat. Shi kuma ya bambanta da na MTN. Ga code din nan kamar haka *929*10#. Ya ka zaɓa. Shi kan baya nuna, ba zai nuna ma wani abu ba, kawai sai dai kurun ga yayi. Ina kira da tun ni na yayi saboda ina da katin 200 yanzu. Kun gani kamar yadda message din ya turo, sai dai su nasu kwana uku ne yake yi ba sati ba kamar na MTN inda kuka gani a nan. You have successfully purchased 1GB data plan valid for 3 days. Roll over does not apply. Wato ya rinka maimaita kanshi kenan, su ba su yin haka, ba su da wannan tsari. To yanda za ka yi ka gane cewa layinka zai yi shine za ka danna *929*10#. Za su turo ma sako idan layinka zai yi ko kuma layinka ba zai yi ba. Kamar yadda kuke gani suna gaya min cewa banda kuɗi a wayana ba zai yi ba. Idan layinka kuma ba zai yi ba, za ka kalli wani abu ne bayan ba wannan ba. To amma sai dai su Etisalat din nasu kowane ran asabar dukkanin layuka suna yi, mafi yawancin layuka suna yi. Wannan iyakacin shi kenan, saboda banda layin Zen da zan nuna muku yadda za ku yi na Zen. Amma sai ma code nasu din gashi kamar haka, zan nuna ma code. Idan kana da layin ka na Zen a kusa sai ka sa ka gwada. Ga
code nasu nan su ma kamar haka *141 *241#. Shi ma zai baka zaka zaɓa. Idan ya nuna ma insufficient ma'ana kenan baka da kati, idan kuma ya nuna ma wani abu bayan wannan sai dai ka yi haƙuri ka samu wani layi ka gwada. Wannan shine iyakacin abun da zan iya nuna muku kenan a yau. Ina fata cewa an amfana da shi, sannan kuma ina neman wani alfarma a gurin idan dai ka san ka amfana da bidiyon nan ko kuma layinka yana ɗaya daga cikin wanda suka yi, to Allah ka tura mu ɗan uwanka shi ma ko zai sako zai zama yana ɗaya daga cikin wanda suka yi sa'a layinsu zai yi. Sannan kuma don Allah ka danna subscribe button saboda ka yi subscription ka zama daga cikin wanda za su dinka samun bidiyon mu akai-akai muka sauki a wannan channel namu mai albarka. Yau zan nuna ma inda za ka yi downloading na bidiyo a YouTube ko kuma waka a YouTube ko kuma kai har ma da audio yanda za ka yi downloading a YouTube akan wayanka ko kuma akan kwamfutanka ba tare da ɓata lokaci ba.